Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Ina roƙon Allah ta'ala ya mana. Alhamdulillah, masha Allah. ‘Yan uwa, ina matuƙar godiya da addu'o'inku da kiraye-kirayen wayanku akan samun ƙaruwa da na yi na ‘ya mace. Ina ƙara baran addu'anku, Allah ya marayuwata albarka, Allah ya hure mana yanda za mu yi, Allah ya shiryatar mana da su, Allah ya ɗora ta akan tafarki na addinin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke da juna biyu suke kan hanya, mana roƙon Allah ta'ala ya sauke su lafiya. Na gode matuƙa da addu'o'inku, Allah ya sauke ta lafiya. Yau Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Ina godiya sosai. Ba abin da zan ce ma ‘yan uwa sai dai Allah ya saka muku da. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba ku ikon cinyewa. Dukkanin abin da zai kawo saɓani, Allah ka kaudar. Ƙasar Hausa gaskiya kun birge ni, kun yi namijin ƙoƙari, kuma haka ake buƙata. Saboda life is a combat, my brother. You fight all the time for your destiny. And sometimes destiny can never be hidden, brother. Bayan da za a yi abin da Allah ya hukunta a gare ka a ɓoye shi ko a ce zai ɓoye. No. Ba haka ba ne. Dukan abin da Allah ya nufa akan bawansa shi zai tabbata. So yanzu issues ɗin nan da muke ta samun ci gaba na tafiyan abubuwa kamar projects ɗin nan da suke taukana. Yanzu ka duba ka gani yanda abin yake tafiya ci. Yanzu ka duba Zahid, ko ka ki Allah sai ya baka sha'awa. Saboda mene? Zuciyar da ake so a kai kan gabar da zuciya ɗaya ce. Haka in ka dawo ka kalli Safar. So target ɗin da aka buga daga nan zuwa 2027 da IMF ta fitar cewa Najeriya za ta shiga sahun miliyoyin 'yan Najeriya za su ƙara faɗawa cikin talauci. Yanzu just of recent wani senator ya sanar cewa administration na Buhari kawai abin da ya ciyo bashi more than $400 billion. Which is in ka je kan debt management agency, in ka kalli asalin stakes of debt ɗin, za ka ga bai kai haka ba. Mujidi. No matter how it takes, ana bin Najeriya daga lokacin Buhari zuwa yanzu a yanayin da figures ɗin yake biya almost 108 billion US dollar. So ba ƙasar da za ta zaune a bashi ta ce shi za ta zo ta cimma buƙatunta with a good moment. Ba zai yiwu ba. So me muke buƙata ni da kai? Me ya kamata mu kalla? Ya za mu iya gina tafiyarmu? Ya za mu gane abubuwan da suke kusa da mu?